yan uwana cikin Kristi, ni ne mai suna Evangelist Yohana NK Iliya daga Adamawa State, Michika Local Government, Futules. Ina gabatar muku da baka na yare. Nagode, nagode. A sha ki da lafiya. Amin. Wata zamana shedar kwatina ta, kisna tarafa. That's a general body. That's a kid who will be funny. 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 Shedere didirin eyuya. Yerda mai ilakhna shedere rufa.